To, na ga gidan haka kuma ko da yake dama an ce yana da yawan kunoni to wanne zan shiga daga nan wannan ko wannan? To, bari dai na gwada sa'a na a wannan kuna. Wallahi na sa'a wallahi nan ne. Wallahi nan ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai. Masha Allah. Alhamdulillah. Yawwa. Yawa. Da Allah kai ne malam hadan? Na'am. Wanke to alhamdulillah. Bismillah. To alhamdulillah. Alhamdulillah. Barka da aiki. Yawwa. Barkan ka da aiki. Ranka dade jirgwagwa ne aiko ni wajenka. Allahu akbar. Jirgwagwa ai muna musu aiki sosai. Yawwa. Na kan tudu ba? To wato wani aiki nake yi. Na'am, na'am. Irin dauke haka. To shine kuma gaskiya ana yawan kama ni ana duka na sosai. Abun yayyawa. Shine na bashi shawara sai ya ce wai zo in same ka malam hadan. Na'am. Doki kamar yaya? Ya abun da yayi malam. Wato bana son dan fito da shi fili ne. Oh. Na fahimce ka kamar irin tsallakawa kwartanci haka? To kamar irin fyaɗe? To yankan kai kake? To na gane dan fara ne kai. To tunda abun ya dawo haka malam kawai ni barawo. Wasata nake gaskiya. Wannan garin magana wannan barawo ne kai. Aikin ka wannan bai taka kara karya ba ma. To bari mu duba ka samu ga me za ta nuna mana. To shikenan. Shikenan. Ta yanke saka gaskiya. Sa hannunka tsakiyar nan. Kamar haka? Dafa. To. Ka dafa da kyau? Na dafa. Me kake ji? To, kamar zafi kamar sanyi nake ji mala. To, lalle wannan sai na baka wani lakani. Da a ce kana jin sanyi zalla ne zan barka haka. Ka je ka ci gaba da abubuwan da kake. Amma yanzu tunda kana jin shi yana haɗe da sanyi da zafi. Akwai lakanin da zan baka. To, wanda idan ka je shiga shago ko kanti kai ko banki ne idan ka je na'am ka matsa wannan lakani idan ka je ce kuyi to shikenan ka shiga kawai zaka da duk abun da kake so kana nufin shikenan ba wanda zai ganka kana nufin ne haka shikenan ba wanda zai ganka ko ina ka je kawai kar ka ga hukuma kar ga komai duk inda ka je ka matsa ka shiga alhamdulillah to bari sai amana bari a baka shi lakani to ba ni sauri ya burzi dan kundala kawo wannan abun yawwa kaga wannan lakani to ka rike shi da kyau ɗage hannunka in baka shi to wannan idan ka je shiga shi zaka matsa to kana ji ya ce to mala to ka shiga ko ina ne ka shiga kanka tsaye an gama mala an gama maza aje nagode fa aje Allah ba da nagode wannan ka ai kadan daga cikin aiki nagode dakata za a ma aiki haka ba abun sadaka what sai ka aje abun sadaka to aje yake mala ka gane yanzu kawai satan farko naka ne satan da zan je wanne yau na farko kawai naka ne to ka tabbatar wanda zaka yi na farkon an gama zaka sato an gama mala duk wannan zaka sato an gama yawwa to je an gama wannan mala shikenan an wuce gurin fata kalmina shikenan ma wallahi ga shagon trader ko da yake ko zan fara da wannan neman ni ko da yake balle dabar zumudi na manta ma ban danna layin ba yawwa alhamdulillah bari in fara da ciki kawai bari in fara da ciki wannan dai ina ga ka bari fara da biredin nan ina ga wannan biredin bari fara da shi kawai kan fara da lokacin suna kan biredi fa bari na ke biredi yanzu ba ta biredi yake ba zama abun nan tukunna yawwa me zan fara neman
Good mama. Ya ba zai mu aiki ina da wanki. Har zuwa ina da wanki. Farin good mama man bai shi ne. Kai ki ma. Kai? Ha? Ga makaroni da su taliya. Ha kai haba. Sun fi kudi wallahi bari aje wannan. Yawwa. Makaroni. Ha? Indomie. Alhamdulillah. Kaga ka ina tunda ba wanda zai dora ni wannan ga tunda ba gari nake ba waran da wannan kai ya so hanji wanda akwai shago kudi ma ba kai bari in je bari dan daga wannan tukuna yawwa ga wasu telefon ma fa nan ba bari yawwa kai kayan da nauyi yawwa ina ga shikenan ma ka birani nan ba zan bar shi ba gaskiya bari dauka kawai. Kai ya mana. Kamar magana nake ji fa. Na ce ma ba kai balas ba. Ha? What? Ban gane ba. Wai dama kana gani na ne? Okay. Dama kana nufin a wacce kake? What? Ya dai haba kai kuwa. Mene? What? Lafiya? Kai, ina wa lafiya? Yaya? Alhamdulillah da dinda na tsira da biredi. Ban gane ka tsira da biredi ba. Kai, wannan da an gon ku ai bai da imani. Waye? Bari kawai. Wannan ustazin mana. Wai na shiga shago. Na dauki kasan kwanan na ce maka zan je nemi layan bata. Akan harkan kasan ya kai. Sana'an mun nan da kai dai ba za ka daina ba. Sai ya zai. Kana ji? Me ya faru yanzu? Ne fa na shiga yadda na gama tattara kaya. Kawai ya nuna laya kan naga yayi aiki yayi kawai na je dan fita kawai wai ba kai balas ba. Okay, wai ustazin nan na kan kwana na layin mu dan iska ta shinga mun duka. Awalai gaban mu ai shi dama haka yake sai ka shiga ko yaro ne ya zo sayan abu sai ya shiga ya gama dauka abin da zai sannan ya masa balas ba zai kura ka ba dama haka yake saboda Allah wala haka yake me yasa ba ga to ba wa ga ba ka ce mun za ka yi satan ne sai da ba sai ma zan yi gaskiya wallahi dan ba kara kai malamin nan yana koma wallahi sai na cikuwar malamin nan ba wani magana da farko